Okay, shugaba, good morning sir. Mr. Williams ya gajiya ne. Lafiya kalau shugaba. To madalla. Wato an kwan biyu nake ta ganin jama'a ana shigowa zaure ana maka tambayoyi. Ni kuma akwai inda na dan shiga duhu ina neman haske. All right. Wato tambaya na shine shugaba, ya ne aka yi aka samo ita wannan kalma Najeriya? Najeriya. Ka san area? Area. A ta yankin Yalwan na akwai inda ake kira area. Wato anguwan gas kenan. Inda ake shan abubuwan nan. To idan ka ci karo da mutum ka tambaye shi wanda ya fito daga can din, ina ka fito? Dai ce na fito area. Wanda zai je kuma idan ka yi waya da shi aka ce ka je ina ne? Zai ce na je area ne. Na je area. Najeriya. Yadda aka yi aka samu Najeriya kenan. Duk wanda yake zuwa wancan area na anguwan gas shi ɗan area ne kuma ɗan Najeriya ne. Na je area. Gaskiya shugaba, wannan bayanin naka yayi. To madalla. Ni ma na gode. Sai na sake zagowa. Yawa, duk wacce tambaya da kake da shi ka zo kawai. Allah ya yarda. To madalla, godiya nake. To ni ma na gode. Yawa. A huta gajiya. To godiya nake. Yawa.